إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يومنا يمتشن قوما وطن رمضان هجرة عند محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم دبول آياد داري هدود أربعين دهدو muna suratul nisa sura ta 4 muna kan aya ta 43 bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا سعيداً طيباً فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفواً غفوراً الله يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنباً إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا الله ياي كراغا ماسو إيماني كان چهوا كدا سوكو سانچي صلى الهالين سوسنا ماسو ماي حكا كدا سوكو سانچي صلى الهالين سونا ماسو جنبا سيديغا ودن دسيكي ماسو چهوا آمس أيين هنيا za su shiga masallaci ba wai dan sallah ba saboda ya zama nan ce hanyar da za su samu su wuce domin su samu su biya bukatunsu to idan haka ya zanto to wannan babu laifi amma in ba haka ba hatta taghtasilu har sai kun yi wanka har sai an yi wanka daga wannan janaba din in kuma mayan ne to har sai ya zanto cewa an fita daga cikin mayan an dawo cikin hayyaci to a wannan lokaci sai aje a gabatar da sallah wannan sallah da ake batu anan ya shafi sallah ta farilla aka ya shafi sallah ta nafila as-sala ya game dukkanin sallah gaba daya al-fara'id wan nawafil waɗanda suke na dole farilloli da kuma waɗanda suke na nafilfili sannan anan nuni
ne akan cewa kuma lalle abin da ake bukata game da abin da ya shafi giya da dangoginta to a bari a bar giya a bar dukkan abin da ya shafi dangi na ita giya duk wani abin da zai bayu zuwa ga ka samu maye to Allah subhanahu wataala anan yana nuni zuwa ga barinsa amma bai fito karara ba amma dai abin da ake nema ga mutun shine ya bari a lokacin da ita wannan aya ta soga saboda zai zanto abu ne mai wahala a salloli guda biyar da ake da su a kullum tare kuma da nafilfili da ake neman mutun yayi a ce kowace salla lalle in zai yi ta zanto baya cikin maye to kaga wannan zai zanto abu mai wahala mutun ya zanto yana shan kayan maye kuma ya sami yin kowace salla akan lokacin ta kuma ya zanto ba tare da mayen yana tare da shi ba to kaga wannan nuni ne akan cewa abinda ake nema kawai barin mayen gaba daya a kowane lokaci amma dai ba a fito karara an bayyana haka ba saboda ana bin hukuncin mataki mataki daga wannan sai wannan kamar yadda al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullah ya yi nuni zuwa ga haka a tafsirul Qur'an al-Azim to shine wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu kuma baya halatta ku kusanci sallah alhalin kuna masu janaba illa abiri sabilin sai dai waɗanda suke masu wucewa a matsayin hanya to wanda ya zama na cewa zai wuce ne ba zama zai yi ba to kaga wannan uzuri ya bayu babu komai a kansa kuma shi mai wucewa wanda ba zama zai yi ba kaga ba a neman sa da wani abu balle neman sa ga wannan abin da za a yi na sallah ya bayi zuwa ga dole sai yayi me sai yayi wanka tunda wucewa zai yi amma inda zai shiga masallacin ne domin ya zauna to kaga anan ana neman sa da buƙatar ya gabatar da wani abu na nafila da ake kira da tahiyatul masjid raka'a biyu da ake kafa mutun ya zauna kamar yadda ya tabbata fi sahihil bukhari wa fi sahihi muslim wa fil musnad lil imam ahmad bin hanbal min hadisi abi qatada radiyallahu anhu manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa idza dakhala ahadukum al masjid fala yajlis hatta yusalliya rak'atayn idza dakhala ahadukum al masjida fala yajlis hatta yusalliya rak'atayn idan ɗayan ku ya shiga masallaci to kada ya kuskure ya zauna har sai ya sallaci rak'o'i guda biyu wannan idan ya zama ne ya shiga ne da nufin ya zauna to wannan kuma wucewa zai kuma ya zama na larura ta bayu sai ta nan zai wuce to shi wannan babu komai koda akwai janaba tattare da shi ba komai zai iya wucewa in ba haka ba kuwa hatta taghtasilu har sai kun yi wanka to anan cewa hatta taghtasilu har sai kun yi wanka kamar yadda ya gabata a jiya wanka na janaba abin so ne a hada da alwala ka fara gabatar da alwala sannan kuma sai ka wanke dukkanin sauran jikinka wannan shine abin da ake nema ake so mutun ya tsayi da shi yayin wankan janaba to kenan kaga a wankan da za a yi akwai alwala kuma akwai wanka to karkashin wannan wasu sai suke ganin cewa to idan wankan bai samu ba aka samu alwala to wannan zai iya bawa mutun damar ya zauna a masallaci samuwar wannan alwala din sai ya zanto ta sassauta karfin ita janaba ne sai ya zanto ya rage karfin janabar ta yanda yana tsakatsaki shi yana tsakanin mai hadasi karami sannan kuma yana tsakanin wanda yake da hadasi babba amma ba can ba a sakamakon wannan alwalar da yi to da haka yin wannan alwala din za ta bashi damar ya iya zama a cikin masallaci sai ya zama da abin da ya masa saura kawai shine ya zuba ruwa a jikinsa ya yi wanka idan zai yi wanka din kamar yadda ya tabbata fi sahihi al-Bukhari wa fi sahihi Muslim
من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما هكا كما يزو في صحيح البخاري من حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه هكا يزو في صحيح البخاري وفي صحيح مسلم من حديث عائشة رضي الله عنها وعندما زن الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يكي نوني أكن شواء إذا متن ينا من جنبه تو إذا زي كوانتا يهي الولا هكا إن زي تشيوانا أبن تشي كو أبن شا تو للي زنتو يهي الولا ana buƙatar yayi alwala to kamar yanda aka ba wa mai janaba damar ya kwanta yayi bacci ko ya ci wani abinci ko ya sha wani abin sha bayan yayi alwala to wannan yana nuni akan cewa wannan alwalar za ta ba mai janaba damar ya iya zama a cikin masallaci duk da alwalar ba dole bace amma dai a matsayin wani sassauci ne na bashi damar yin wani abu wanda da wannan damar ba za ta samu ba ta fuskar abin da ya kamata inda bai yi wannan alwalar ba zai iya cin abinci zai iya shan abin sha zai iya kwanciya in ma bai yi alwalar ba amma dai hakan bai kamata ba ba haka ake nema ba abinda ake nema ya zanto yayi alwala gabanin kwanciya yayi bacci gabanin ci gabanin sha to haka idan yayi a wannan alwalar zai iya zama a masallaci ne zai iya zama a masallaci ne tunda alwala ce a bar so ba dole ba kamar yanda yazo fi sahih muslim min hadisi abdullah bin umar wa fil mustakharaj lil imam abi awana ala sahih muslim a ciki manzon allah sallallahu alaihi wasallam idan sha'a idan ya ga dama kenan cewa da manzon allah yayi idan ya ga dama sallallahu alaihi wasallam wannan sai yake nuna akan cewa yin alwala ba mai bane ba dole bane ba tilas bane kamar yanda yin alwalar ma a cikin wankan janaba shi ma me ba dole bane amma dai abu ne wanda ake so ake neman ka da kai domin wannan shi zai bai wankan ya zanto ya fi cika ya fi zama a yanayin da yake mafi dacewa to al-imam sa'id bin mansur rahimahullah ya fitar da asar al-littafin sa as-sunan kamar yanda al-hafiz ibn kasir ya ambata a tafsirul qur'an al-azim daga ata bin yasar rahimahullah yake cewa naga wasu daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam idan janaba ta sai alwala sai su zo masallaci su zauna sai su zo masallaci su zauna idan janaba ta same su to haka ma yazo daga Hisham ma shi ma akan haka wanda al-Imam Ahmad bin Hanbal magana sa kenan kamar yanda Ibn Qudama ya ambata littafin sa al-Mughni haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma abin da ya tafi akai kenan a Majmu'ul Fatawa na 21 da kuma na 26 to amma dai abin da yake daidai shine abin da ya gabata a jiya cewa babu laifi inda bukata koda da janaba koda al'ada ko mai jinin haihuwa ta iya shiga masallaci in ma zaman ya kama ta iya zama amma dai wani abu na ibada da ya shafi sallah shine ba za a yi ba dole sai an yi me sai an yi tsarki to amma dai mutun ya zanto yana da alwala din saboda bai samu damar yin wanka ba to wannan abin nema ne kamar yanda shi kansa wankan ana neman in mutun zai na janaba ya zanto ya hada shi tare da alwala alwala kuma irin alwalar sallah kamar yanda ya gabata a jiya zaka yi alwala yayin da zaka yi niyya kuma wannan niyya din tana zuci ita ba a furta ta sannan ka wanke hannuwanka tare da tsantsefe yatsun hannuwan naka sannan ka ebi ruwa ka zuba a bakinka ka kurkura ragowar ruwan sai ka shaka a hancinka da hannunka na dama sai ka face da hannunka na hagu ba a sa yatsa yayin kurkura baki al-madmadatu a ruwan kawai ake zubawa sai a motsa bakin sai a furza amma sa yatsa wannan ba al-madmadatu bane sunansa as-siwak to shi kuma ana yin sa ne gabanin fara alwala dan haka zaka fara wanke bakinka da aswaki in babu aswaki ko da yatsanka ko da man goge baki yayin da zaka fara alwala shi yasa yazo min hadisi abi huraira fi sahih al-bukhari wa fi sahih muslim cewa laula an ashuka ala ummati la amartuhum bis siwak inda kulli salatin ma'a kulli salatin inda kulli wudu'in an gane da kyau inda kulli wudu'in wanda wannan yazo fi sahih al-bukhari mu'allaqan
yayin alwala to da haka a lokacin zaka yi wannan ba kamar yanda mafi yawa suke ba sai ga mutun ya sa hannunsa yana ta gogawa wai kuma shi al-matmada yake ina kurkura baki wannan kazanta yake to sai ka shaka ruwa da hannunka na dama ka shaka sosai sai dai in ya zamana ana halin azumi kamar a irin wannan yadai to anan sai ka shaka sama sama shine wabalik fil istinshaq illa an takuna sa'ima kamar yanda yake min hadisi laqid bin sabra fi sunani abi daud to sai ka face da hannunka na hagu kamar yanda yake hadisi usman bin affan fi sahih bukhari wa fi sahih muslim da hadisin abdullah bin zaid bin asim fi sahih bukhari wa fi sahih muslim zahirin hadisan nasu abin da suke nuna kenan shakawa da hannun dama facewa da me da kuma hannun hagu wanda hakan ma yazo kai tsaye min hadisi ali bin abi talif wanda yazo fi sunani abi daud wa fi sunan an-nasa'i wa fi sunan ad-darimi amma ruwayar al-imam an-nasa'i da kuma al-imam ad-darimi fi sunan cewa yakan shaka da hannunsa na dama ya face da hannun hagu har ma al-imam an-nasa'i a sunan as-sughra rahimahullah ya kulla babi akan haka cewa babin da yake bayani da wani hannu mutun zai face ruwan da ya shaka a hancinsa shine da hannun hagu to sannan sai a wanke fuska a wanke fuska sosai ta wanku sannan kuma sai a wanke hannu tun daga nan har zuwa guyar hannu zaka shigar da guyar hannun naka ciki wasu suna kuskure in za su wanke hannun sai su wanko wai daga nan wannan kuskure ne a daga nan zaka kamu har zuwa nan a wanke sosai a wanke hannun dama haka hannun hagu sannan kuma sai a yi ruwa sai a shafi kai tare da shafar kunne za kuma ka iya shafar kanka da ruwan da ka wanke hannunka saboda ruwayar da ta zo fi sahih muslim min hadisi abdullah bin zaid bin asim ta yi nuni akan abubuwa biyu cewa ya shafi kansa bima'in ghairi fadli yadihi fi sahih muslim a wata nuska kuma ta sahih muslim bima'in ghairi fadli yadaihi cewa sai zanto ya shafi kansa da wani ruwa ba ruwan ragowar hannunsa ba da ya wanke hannuwansa da shi wannan kaga sai yake nuni akan cewa a shi wannan lokaci yake yi yakan kuma shafi kansa da ragowar ruwan da ya wanke hannu shi yasa ya faɗa haka amma a wannan lokacin ya ebo wani sabon ruwan ne ya shafi kansa da shi sannan kuma ya zo kai tsaye ma fi sunani abi daud من حديث الربيع بنت معوذ رضي الله عنها وان تبين cewa manzo Allah yakan shafi kansa wani lokaci da ruwan da ya wanke hannuwansa hannuwansa nan kenan sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam din dake a isnadin akwai Abdullah ibn Aqil wanda mukhtalafun fihi ne mukhtalafun fihi amma dai la ba'as bihi za iya aiki da shi to haka zaka yi sannan kuma zaka shafi kunne ba dauko wani sabon ruwa cewa a shafi kunne da shi kamar yanda ya gabata ruwayar da ta nuna haka bata inganta ba ajiya na fada to sai a ainishin kuma wato ainishin wanke kafa kafa kuma nan ma za a tsatsefe yatsun kafa din sannan zaka tsatsefe ne da wannan dan yatsan naka eh da shi zaka tsatsefe da wannan dan yatsan naka zaka yi zaka tsatsefe kamar yanda yazo a hadisi wanda yake na al-mustawrid bin shaddad radiyallahu an fi sunani abi daud didda isnadin sa akwai abdullah ibn lahiya didda ta hanyar qutayba bin sa'id da abu raja wasu suna ganin ruwayar qutayba bin sa'id zuwa ga abin lahiya karbabbiya ce saboda ya karba ne ta hanyar da ya zanto kafin shi ibn lahiya ya samu ainihin matsala to amma dai abin da yake ne da ibnu lahi'a da ifun ne min qablu wa min ba'd amma dai yusta'anasu bihi fi hazal bab to da haka sai ya ce yadluku yadluku bi khinsiri wato yana ciccuda yatsunsa na kafa da kankaramin yatsunsa bi khinsiri a lafazin al-imam ibnu majah fi sunan ibnu majah ayu khallilu yana tsatsefe yatsun kafarsa bi khinsirihi da dan karamin yatsunsa an gane da kyau
kaga lafazin yukhallilu sai yake fassara lafazin yadluku addalku huna takhalil addalku huna at-takhalil shine tsatsefewa ne to haka zaka yi ka abin nan ka wanke kuma rago jikinka gaba daya to na maimaita wannan saboda da yawa arkan samu matsala da yawa ba a iya alwala ba gashi dai ana sallar kullun amma da yawa ba a iya alwala ba to yasa na ƙara maimaitawa tunda mun samu gaba in Allah ya sa muna raye kuma mun kai ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati to insha Allah anan kuma sai a ji me zai faru to shine illa abiri sabilin hatta taghtasilu a fuska ta uku daga cikin fiskoki da wannan aya ta kunsa gaba ta uku daga cikin gabbai da wannan aya ta kunsa shine cewar Allah wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it kuma idan kun zanto marda marasa lafiya aw ala safarin ko kuma kuna bisa ainihin tafiya kun zanto matafiya aw jaa ahadun minkum min al-gha'it kuma ɗaya daga cikin ku ya zanto ya zo wa wato ainihin biyan bukata shine bayan gida ko fitsari to a wannan lokaci ya zamana aka samu kai a wannan hali hali na farko shine wa in kuntum marda idan kuka zanto marda ba ku da lafiya marda jam'u maridin idan aka ce al maridu mara lafiya kenan daga al maradu shine rashin lafiya to shi al maradu fi kitabillahi azza wa jal ya zo ga abubuwa guda biyu wato ya zo kan batun cuta ta zuci da kuma cuta ta jiki ita kuma cuta ta zucin ita ma ta kasu kaso biyu kaga in ka hada ta wannan fuska ya zama mai bangare uku kenan al-marad ya zo ana nufin cuta ta munafici cuta ta kafirci kaga wannan abin da ya shahu mai cutar zuciya kenan kamar inda Allah ya ce fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum azabun alimun bima kanu yukadhibun fi qira'a ukhra kaga al-marad huna ana nufin maradul qalbi wato susar zuciya shine maradun nifaqi wal kufri cuta ta munafici da kuma kafirci to haka sai bangare na biyu a wannan babin ta wannan fuska din shine cutar zuci wanda ya shafi mai maradush shahawa cuta ta sha'awa to shi ma Allah ya kawo al-marad da wannan ma'ana din kamar inda Allah yake cewa ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i nittaqaitun فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروفا kaga maradun wanda ya zamana a cikin zuciyarsa akwai cuta ana nufi maradush shahawati wato cutar sha'awa ta yanda mace za ta iya lankwasa magana wannan ya jawo wanda yake da sha'awa ta mata ya zanto sha'awarsa ta motsa karshe kuma hakan har ya bayi zuwa ga aikata abin da yake na haram to sai bangare na uku shine marad ana nufin mai maradul abdan wato cuta ta jiki shine fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra kaga maridan ana nufin mai cuta ta jiki kaman nan ma wa in kuntum marda idan kun zanto ba ku da lafiya wanda ya zanto ba shi da lafiya janaba ta kama shi wanda ana neman da yayi wanka sai ya zamana wannan rashin lafiyar da yake ciki ba zai iya ba shi damar yayi wanka yayi wanka da ruwa din zai samu matsala to anan sai yayi taimaka haka wanda ya zanto yana bisa yanayin da yake na janaba
kuma wannan yanayin ba zai bashi damar yayi iya wanka da ruwa ba ta yanda idan yayi wanka da ruwa din to zai iya samun cuta zai kamu da rashin lafiya to anan shi ma sai yayi taimama anan shi ma sai yayi taimama wannan kaga saukakawa ne da bada wata mafita a sakamakon larura kamar yanda a baya ma aka bada wannan damar da aka ce la taqrabu ssalata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulu wala junuban sai aka ce illa abiri sabilin hatta taghtasilu dangane da me da wucewa aka bada wannan damar idan an samu larura to haka cewa da aka yi hatta taghtasilu har sai kun yi wanka to sai zanto shi ma wankan garuwan wankan akwai amma kuma ana cikin hali na rashin lafiya ta yanda idan aka yi amfani da ruwan rashin lafiya zai karu za a samu matsala ko kuma ana cikin halin da idan aka ci za a yi amfani da wannan ruwan za a iya samun matsala a kamu da rashin lafiya ana hali na sanyi kuma babu yanda za a iya tafasa ruwan a yi wanka da shi ko wani abin da yake mai kama da haka to anan sai a bar wankan sai a yi taimama shine wa in kuntum marda idan kun zanto kuna hali na rashin lafiya to anan sai a yi taimama yayin da ya zanto rashin lafiyar ba zai bada dama a yi wanka ba ko kuma idan aka yi wankan za a kamu da rashin lafiya to nan ma sai a yi taimama akwai wani hadisi da al-imam abul qasim at-tabarani ya fitar a littafinsa al-mu'jam al-kabir haka da al-imam al-bayhaqi shi ma ya fitar shi a littafinsa as-sunan al-kabir wanda ake kira da as-sunan al-kubra zuwa ga al-asla'u bin sharik radiyallahu an shi al-asla'u bin sharik radiyallahu an ya kasance shine yake jan taguwar manzo sallam yake tafiya da ita yake rike ta yake tafiya da ita to wata rana sai ya kamu da janaba kuma ana tsananin sanyi to da haka lokacin jan wannan taguwa ta manzo sallam yayi shi kuma ga halin da yake ciki ba zai iya yin wanka da ruwan sanyi ba to da haka sai ya nemi duwatsu ya hada wuta ya dora ruwan dumi sai ya sa wani ya ja taguwar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karshe dai har manzon Allah yayi bincike sai ya ji me ya faru sai ya ga masa ai ga abin da ya faru ga halin da ya samu kansa to shine sai Allah ya saukar da wannan aya ne domin nuna cewa abin da yake kansa a wannan halin sai ya yi taimama in yayi taimama to taimama ta isar masa yayin da ya samu dama da iko kuma to sai ya wato ainihin yi wanka din to sai dai shi wannan hadisin a isnadin sa akwai al-Haytham bin Ruzayq wanda majhul ne shi da baban nasa sannan kuma akwai al-Ala bin al-Fadl wanda dha'if ne da haka yana da rauni ta fuskar isnadi sannan haka al-imam ad-Darqutni ya fita shi ta wata hanya cikin sunan ad-Darqutni haka da al-imam abul qasim din at-tabarani al-mu'jam al-kabir haka da al-imam abu ja'far muhammad bin jarir at-tabari a jami'ul bayan an ta'awili ayat al-quran da ma bayanin yanda zai yi taimama cewa zai buga ƙasa bugu na farko ya shafi fuska bugu na biyu kuma ya shafi hannuwansa to shi ma wannan isnadin bai tabbata bai yana da rauni mutuka saboda a cikin isnadin akwai ar-rabi'u bin badar wanda matruk ne kamar yanda al-imam abu zur'at ar-razi ya faɗa da ma jama'a kamar yanda yake a kitabul ilal libin abi hatim da haka bai tabbata ba ta fuskar isnadi amma dai ma'anarsa ma'ana ce kuma wadda take ingantacciya wadda ta dace da abin da ayar take magana akai na wa in kuntum marda karshe daga baya sai yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam cewa ga abin da ya faru sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi yake cewa yanzu asallaita bi ashabik wa anta junubun shin yanzu zaka yi sallah da mutananka alhalin kana bai janaba sai ce ya rasulullah ana tsananin sanyi ina tsoron kada in yi wanka da ruwan sanyi in hallaka wani abu ya faru in cutu
kuma gashi Allah ce wala taqatulu anfusakum innallaha kana bikum rahima, kada ku kashe kawo kanku, kada ku jefa kanku cikin halaka. To da haka sai manzo Allah yayi murmushi mai kamar dariya domin nuna cewa abin da yayi daidai sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To kaga wannan yana nuna cewa wa in kuntum marada din kenan, in har za a kamu da rashin lafiya ko ana cikin yanayin rashin lafiya ta yanda wankan ba zai yi ba, to anan sai a yi taimama. Haka ya zo wani hadisi fi sunani Abi Dawud wa fi sunan Ibn Majah, ya zo min hadisi Abdullah bin Abbas, min hadisi Jabir bin Abdul Ansari, wanda dukkanin isnadodin sa akwai matsala, amma dai idan ka tattara su to za su baka cewa hadisin yana da tushe. Wani daga cikin sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da ƴan uwansa ragowar sahabbai sun yi tafiya, shi sai ya samu rauni a ka. To sun samu wani wuri sun ajiye zango don hutawa, bacci ya kwashe su, ƙarshe shi sai mafarki. To da ya tashi daga bacci sai ke ce to ga halin da yake ciki, janaba ta kama shi kuma ana yanayi na sanyi, saboda haka yana tsoron cewa kar ya yi wanka ya samu matsala, kuma ga rauni a kansa ba shi da lafiya. Shin akwai wani abu na rangwame da kuka sama mun? Sai suka ce a ina, ai babu wani rangwame da za mu sama maka, abin nufi kai ka yi wanka tun daga ruwa. To saboda ƙarfin imani na sahabbai, kamar yadda Ma'iz bin Mali ya yi zina, amma saboda ƙarfin imani idan sai ya zo ya gaya manzo Allah cewa sai na yi zina a tsaida mun hajji saboda yadda da Allah. Da haka sai ya yi wanka, da ya yi wanka shikenan sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Da suka dawo sai suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da ya faru, sai manzo Allah ce qataluhu qatalahumullah ala sa'alu idh lam ya'lam fa innama shifa'ul 'ayyi su'alu. Kai sun tabka kuskure, sun yi ganganci, shin me yasa ba za su yi tambaya ba lokacin da ba su sani ba? Ai warakar tambaya, a warakar jahilci shine mai tambaya, ai tambaya waraka ce, jahilci cuta ne. Me maganin wannan cutar? Shine tambaya. Wa za ka tambaya? Shine malami mai ilimi, wanda ya san menene ilimi, mai tsoron Allah, shine likita. Kamar yadda Ibn Qayyim yake faɗa a littafinsa An-Nuniyya cewa wal jahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani bit tarkibi muttafiqani nassun min al-Qur'ani aw min sunnatin wa tabibu dhakal 'alimur rabbani. Shi jahilci cuta ne, cutar da take kuma mai kisa. Warakar jahilci na al'amura ne guda biyu wanda suna haɗe da juna ta fuskar haihawar su, shine littafin Allah da sunna ta manzon sallallahu alaihi wasallam. Likitan da zai baka wannan magani shine malami wanda yake na Allah. To kaga wannan sai yake nuna akan cewa ashe mutum zai yi taimama kenan, ko da da ruwan, saboda wannan yanayin da ake ciki na me na rashin lafiya. Shine wa in kuntum marada, sai Allah ce au ala safarin, ko kuma kuna bisa hali na tafiya, kun zanto matafiya. Anan an ambaci matafiya domin nuni akan cewa da yawa matafi sakamakon ya bar gida to yakan rasa abubuwan da dama wanda ya fi ƙarfinsu. An gane da kyau? To sai zamana a halin tafiya akan iya samun kai a hali na zanto ana cikin janaba, kuma ya zanto babu ruwa, ko kuma da ruwan amma babu isasshen ruwan da za a iya wankan janaba da shi har a sha, kuma a rinka alwala. Idan aka ce za a yi wanka ne to za a rasa ruwan sha, ko kuma ya zanto ruwan ma babu shi kwata-kwata. To wannan shine mafi yawan abin da yake faruwa. To idan an samu ka irin wannan halin to anan sai a yi taimama. Wannan taimama ta isar sai a yi dukkanin ibadu na sallah da sauran al'amura na ibadu. In daga baya kuma an samu ruwa to sai a yi wanka. To amma wannan qaidun ne aghlabiyyun, ba a nufin cewa hukuncin ya keɓanta ga wanda yake matafi hatta mazaunin gida ba, amma an ambaci matafi saboda hakan ya fi faruwa ga wanda yake matafi baya gida, ko
ko akan hanya ko a daji ko a wani abu mai kama da haka hakan yafi faruwa to yasa sai aka ambaci matafi ba wai dan nuni akan cewa hukuncin ya kebanta iyashi ba hatta mazaunin gida ba idan ya samu kansa a hali na janaba sai ya zanto babu ruwa ko kuma ruwan da yake da shi ba zai isa ba in yace zai yi wanka to ruwan zai kare ba za a samu ruwan sha ba to anan sai ya taimawa yayi sallarsa to amma an ce ala safarin an yi maganar tafiya saboda wannan yafi faruwa mafi yawa fil ghalif a yanayi na tafiya qaidun ne aghlabi da haka la mafhuma la ba za a ce to wanda yake mazaunin gida shi babu me ba babu wannan dama babu me mafhumul mukhalafa ana kamar fadin Allah ne subhanahu wataala da yake cewa wa ummahatun nisaikum wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaikum cewa da iyayen mata yanku da kuka aura haramun ne ku aure iyayensu ka aure mace to haramun ne ka aure me mahaifiyarta sai Allah ce wa rabaibukum allati da kuma ayaye wanda ake kira da agola an ce musu arrabaib saboda tarbiyar su tana hannun uwa da kuma mijin da ya aure uwar su mafi yawa to su ake cewa agola sai Allah ya ce allati fi hujurikum wadanda suke cikin gidajenku to wannan yana nufin cewa yar matar da ka aura da ba ta gidanka kenan ya halatta kai aurenta a bai halatta mutaka ka aure me mahaifiyarta to amma an ce fi hujurikum wadanda suke cikin gidajenku saboda haka shine mafi yawan abin da yake faruwa idan mace tana da ƴaƴa mijinta ya rasu ko sun rabu da mijin to a tsari zaka tar mafi yawa takan taho da waɗannan ƴaƴan gidan sabon mijinta ko wasu daga cikin ƴaƴan amma ba gaba ɗaya ba to da haka shi yasa sai aka ce fi hujurikum duba ga abin da yake mafi abkuwa ta fuskar rinjaye amma ba yana nufin cewa a hukuncin ya takaita ga in ƴar tana cikin gidanka ba hatta wanda ba ta cikin gidanka inda ita ce wannan da ka aura din mahaifiyarta to haramun ne ka aure ta to nan ma da aka ce aw ala safarin wannan nuni akan min babi taghlib la akari da abin da yake mafi rinjaye faruwa to shine amma hatta wanda yake mazaunin gida shi ma in bai samu ruwa ba to zai taimaka ma kaga anan zamu ga cewa an bada damar a yi taimama koda da ruwa ga wanda yake mai marar lafiya ko ga wanda yake yana tsoron in yayi amfani da ruwa din zai kamu da me da rashin lafiya saboda ruwan mai sanyi ne bayan da za a yi tafasa shi da sauran abubuwan da suke masu kama da haka ko kuma ya zanto a matafiyi ne shi kuma ya rasa ruwan ne ko kuma a da ruwan amma idan yayi wanka da shi zai rasa ruwan sha ko kuma a mazaunin gida ne ya rasa ruwan babu ruwa din ko kuma da ruwan in yayi amfani da shi zai rasa ruwan da za a sha to anan sai ya taimama daga ban an samu ruwa kuma sai a yi wanka da haka hadisi ya zo fi sahih al-bukhari wa fi sahih muslim min hadisi imran bin husayn radiyallahu anhu wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yana tare da sahabbansa sai ya ga wani mutum a gefe shi kadai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a da shi kai me ya faru nake ganin ka kai kadai ka koma gefe mu'tazilan ka ware sai ya ce ya rasulullah asabatni janaba wala ma ai janaba ce ta same ni kuma gashi babu ruwa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi alayka bis-sa'idi fa innahu yakfik kai taimama da kasa mana ka bigi kasa kai taimama wannan ya isar maka ai sai manzo Allah ya bashi dama yayi taimama wannan a halin tafiya ne daga baya kuma da aka samu ruwa
sai manzo Allah ya ce to ga wannan ka je kai wanka saboda ka sai je wanke ragowar jikinsa ba tare kuma da zai saki abin da ya aiwatar na ibada ba da wannan tema ba ne aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw anan ana nufin wa saboda abin da ya shafi fitsari da bayan gida wannan batu ne na abin da ya shafi mai al-hadathul asghar hadasi ne wanda yake karami wancan kuma ana batu ne kan abin da ya shafi mai al-hadathul akbar babban hadasi sannan abu na gaba kuma shi al-bawlu fitsari da al-gha'id da bayan gida wannan ba wai kaso bane daga cikin kashi nawa in kuntum marda aw ala safarin an gane saboda ai wa in kuntum marda aw ala safarin zantuwarka marar lafiya da zantuwarka matafiyi ai ba hakan shine ya warware maka alwala ba an gane da kyau a yanayi ne ya bayu idan ka samu kanka a haka to sai aka baka wata mafuta amma wannan fa auja a ahadun minkum min alghar shi yake warware alwalar da haka yake wajabta yin taimama idan ba me babu ruwa ne Allah sa kun gane wannan nukuta ne to da haka kenan ba zai au anan bi ma'anan me kenan wajaa an gane ba tunda batu ne shi ma mai zaman kansa ba tare yake da wancan ba tunda kaga wa in kuntum marda uzri ne aw ala safari shi ma mai uzri ne da haka sai yasa aka ce aw an gane da kyau amma aw jaa ahadun minkum min alghaid batu ne mai zaman sai aka ce saboda haka wajaa ne ba aw ba wajaa zai zama wajaa ahadun minkum min alghaid kamar da al-Imam Abu Abdullah Al-Qurtubi ya ambata ka a littafin sa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an kuma akan kawo aw ana nufin me wadi kamar da Allah ce uzuran aw nuzura ayu uzuran wa nuzuran amma sai aka ce aw nuzura kamar da akan kawo aw kuma ana nufin bal wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun ay bal yazidun zai ma iya daukan kuma a wata fuskar tafassara in ka juya zama wa yazidun kuma kaga sai zanto wa din kenan shine auja a ahadin minkum min alghaidi ko kuma ɗaya daga cikin ku yazo wa min alghaidi buƙatarsa ta bayan gida alghaid shine almakanul munkhafid wuri wanda yake mai taushi ta yanda idan mutun yayi fitsari yayi bayan gida ba zai fantsami jikinsa ba zai nitsa kasa to a lokacin sun za su biya bukata sukan nufaci irin wannan wurin saboda yakan zama wajen gari kuma yafi suturce mutum kuma sannan in kai fitsari ba zai tartsatsu zuwa ga jikinka ba an gane da kyau to dan haka sai ake baiwa fitsarin da bayan gida sunan wurin sai a ce mai alghaid tunda a wurin ne ake yin su dan haka su ma sai ake kiran su da sunan wurin ake cewa alghaid fitsari a ce alghaid bayan gida ma a ce mai alghaid wannan kaga nuni akan cewa fitsari yana walwale alwala haka bayan gida yana mai yana walwale alwala yayin da kai fitsari ko kai bayan gida sai ya zamana cewa lokacin sallah yayi kuma babu ruwa to anan sai kai taimama ka nemi ruwa baka san wato sai kai taimama ana saboda fitsarin da kai da bayan gidan da kai ya warware maka me wannan alwalar taka kaga wannan batu ne na me na al-hadathul asghar an kawo wannan domin nuna bambancin hukunci abinda ya shafi al-hadathul akbar shi al-asalu wanka za a yi al-hadathul asghar kuma wato ainihin alwala za a yi ba wanka ba to amma yayin da ya zanto cewa
باب روا الرس روا تو انا ايتا التيمم تيمما تذنتو بدلني نا الغسل دا الوضوء تو سي ذنتو الحدث الاصغر دا الحدث الاكبر سن يي تاريخ دا جونا تا فسكر مي تا فسكر يين تيمما تو دا هكا wannan shi ya bayi anan sai aka biyo baya da ambatan mai alhadith al-asghar cewa shi ma taimama za a masa duk da karamin hadisi shine domin kar ayi tunanin ko wani abu ne na daban kuma shi yake da shi idan ta faru kai bayan gida ko butsari babu ruwa kai tunanin cewa to tun da karamin hadisi shine mai wa ko zaka iya yin sallar a haka sai aka ce a to shi ma taimama za kai domin matsayin badal ne to da haka yana warware alwala to haka abin da ya shafi ma ar-rih fitar da hutu shi ma yana me yana warware alwala idan alwala ka tarwaye ta hanyar hutu babu ruwa to nan ma sai kai taima ba kamar yanda ya tabbata min hadisi Abdullah bin Zaid bin Asim wanda yazo fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim kuma yazo fi sahih Muslim min hadisi Abi Huraira kan cewa fitar da iska yana warware alwala haka bacci wanda yake annamu thaqil bacci mai nauyi wanda ba za ka san a ina kake ba to shi ma idan kai na me yana warware alwala kamar yanda yazo min hadisi Safwan bin Assal wanda yake fi Jami' at-Tirmizi wa fil Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal da manzala ce walakin min ga'idin aw bawlin aw nawmin kaga sai ya ambaci bacci kuma haka yazo fi sunani Abi Dawud min hadisi Ali bin Abi Talib radiyallahu an cewa al'ainu wuka'us sahi an gane da kyau inda akwai magana a cikin isnadin sa to kaga wannan nuni akan cewa bacci shi ma yana me yana warware alwala sannan daga cikin ababan da suke warware alwala shine kama gabanka domin jin dadi mutun ya kama gabansa dan sha'awa to in ya kama to wannan alwalarsa ta warware sai yayi me sai ya saki kamar yanda yazo min hadisi Busra binti Safwan fi sunani Abi Dawud wa fi Jami' at-Tirmizi da wannan su wa fi kitabil muwatta cewa man massa dhakarahu falyatawadda dukan wanda ya shafi gabansa to lalle yayi me ya sake alwala inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to da aka shafar gaba yana me yana ainihin warware alwala to nan ma zaka sake alwala idan babu ruwa to zaka yi taimama amma idan bacci ya zanto ba bacci bane mai nauyi kaman gangadi ne ka san me yake faruwa to wannan babu komi ba sai ka saki alwala ba shi yasa Abdullah bin Umar yake fada kamar yanda yake fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim yake cewa wata rana muna jiran manzo Allah ya fito ya ba mu sallar isha sallallahu alaihi wasallam har muka yi bacci muka farka muka kara yi bacci muka farka sannan daga baya zo sai muka tada sallah me yake nufi da bacci ana baccin da yake ba mai nauyi ba wanda sun san me suke ciki haka yazo ma min hadisi Anas bin Malik fi sahih Muslim cewa sukan yi gangadi wani lokaci a masallaci suna jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan in yazo kuma sai su tada sallah ba tare su saki alwala ba to kaga wannan bacci ne ba mai nauyi ba wanda mutun ya san me yake ciki amma bacci mai nauyi wanda mutun bai san me yake ciki ba wanda yana me yana wato ainihin warwale alwala mutun sai ya saki ta mutun sai ya saki alwalarsa an gane da kyau to shine auja'a ahadun minkum minal gha'iti to gobe sai mu tashi fuska gaba ta gaba ita ce aula muslimun nisa falam tajidu ma'an wa bihadha alqadri kifaya walhamdulillahi rabbil alamin insha Allah na'am muna tambaya na'am na'am akwai wanda ya rubuto tambaya jiya cewa idan mutum wata rashin lafiya ta shafe shi wacce hankalinsa ya gushe sai sallah ta zo har ta wuce shi bai yi ba shin wannan sallar ta fada a kansa sannan ya ce kuma ya hukuncin azumi shi ma a wannan lokacin to wannan yana bangaren salatul mughma alai wanda ya samu al-ighma
an gane ba to malamai suna da maganganu guda biyu wasu na ganin cewa lalle zai sake sallah ma'ana sakewa zai rama wasu kuma suna ganin a'a ba zai rama sallah ba ko zai ci gaba da sallolin da ya tarar ne amma azumi kuma zai rama azumin sa zai rama azumi yayin da ya dawo cikin hayyacin sa amma sallah din wasu suna ganin cewa ba sai ya rama ba wasu kuma suna ganin cewa zai rama saboda asar da aka samu akan haka daga sahabbai irin su Abdullah bin Umar kamar yadda yake a Kitabul Muwatta bi riwayati Yahya bin Yahya al-Laysi lil Imam Malik bin Anas musannaf li Abdul Razzaq musannaf li Abu Bakr bin Abi Shayba to wannan shi bai wasu asar din suna gani a sai ya rama sallah wasu kuma suna ganin a babu komai akan sa to da haka min babil lihtiyat mutun sai ya rama ne wannan shi ne wallahi a'lam sai wannan mai tambaye yake cewa malam shin ciccudawa wajibi ne a wankan janaba a idan ya zama da cewa in baka ciccuda ba wankan ba zai samu wato anan ya zama wajibi sai ka ciccuda shine abin da al-malikiyya suka kalla kenan saboda min babil lihtiyat kuma saddal lizari'a amma idan ya zama da cewa wankan naka zai samu ruwa ya game ko inanka ba tare da ciccudawa din ba to anan ciccudawa mustahabbun ne abin so ne ba dole bane wannan shine wallahi a'lam na'am wannan dole yayi wanka dole yayi wanka ko da zai rasa sallah din saboda ai ya rasa sallan ne bisa uzuri ya rasa sallan ne bisa uzuri ba wai da ganganci ba amma maganar da take cewa dan zaka rasa sallah to ka iya yin taimama dan ka samu sallah a jami'i wannan magana ce mai rauni akwai ta amma tana da rauni dan haka abin da yake daidai sai ka tsaya kai wankanka idan kai wankanka tunda kai niyyar yin sallah din a jami'i kuma ka zo ka tadda an gama sallah to za a baka ladan kai sallah a jami'i haka hadisi yazo fi sunani abi daud min hadisi abi huraira wanda yazo masallaci dan yayi sallah a jami'i sai tadda an riga an yi sallah to za a bashi ladan yayi sallah a jami'i ne inji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan shine wallahi a'lam na'am sai ka zama na karshe saboda lokaci mutumin da ya saki a cikin fushi na'am shine maganar da muka yi a tun a karatun ai mun ce fushi wanda ya gusa wa da mutum hankali wanda bai san me yake ciki ba wanda in ya huce aka ce masa yayi kaza zai ce shi bai yi ba zai kore to wannan shi ake magana to amma da mu kasar Hausa so da yawa sakin ai sai an yi fushi ake sa dama to kaga wannan fushin ai ka san abin da yake ciki tunda an ce ma kai haƙuri zaka ce a'a ba zan haƙura ba ba za ta dawo ba ta min kaza to ashe ka san me kake kenan inda haka na lissafin ta min kaza da sauransu to kaga ba wannan ake magana ba wannan shine wallahi a'lam saka da lai subhanakallahumma bihamdika nasqatu bi ilayk wa sallallahu ala nabil karim